المحبوب عليهم والضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا ينبغي إياك ألا تبارك وتعالى بإسائك هذا مونا رانامي البركة ران الله ربا مقومي انتال سيرا لأمين في ستبت كما في أن محمد صلى الله عليه وسلم أدرا من يمال ما نمجمع شباب التجانية فأدرا من يوم من البركة هنا مقسلم عليكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا يوم كرتو تدام كورا أتكشين زنتي قبة سجود السلامي ولما نازنتي كان سجد أنا ربك النواة نمونا أبين لأبا كارا تكين سلا كو أكريد هنا لهم mutanyi ya rage sallah ya kamata ya yi sujudin kabili haka kuma ya kara sallan wani abu ciki ya kamata ya yi sujuda na baki haza ma zaba ilaihi al-maliki wa kathirun min al-fuqaha wannan abinda imam malik da malaman fiqh mafi yawanci suka tafi kai ke amma imam shafi'i radiyallahu ta'ala anhu yana zance na cewa shi sujada da ake yi na mantuwa yana zancena cewa duka ya kamata ya kama sujada kabla salam haka kuma Imamu Abu Hanifa kuma yana ganin kaman sujadan baki cikin kowane abu ya kama ka sallah na rukunnuwa a yi shi baki amma Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu shi ya zance tsakanin duka yace in kara a yi sujadan baki in an rage a yi kabili shi ne malama suka ce wal arjau ma zahaba ilaihi al-malikiyya wallahu alam suka ce wannan sujada na rukun wannan zance na imamu malik shi ya fi mafi rinjaye akwai kuma zalin dukan da yake ake yi masu sujada na rukun wa mai zance farko cikin abin da ya gabata na ragewa na karawa shine duk wanda ya wani rukuni min arkani salata hamdan badala salatu duk mutumin da ke sallah ya bar wani rukuni fila cikin sallah menene fila shine kamar sujada da ake yi ko rukui ka bar shi cikin sallah da gangan sallan ka ya bata kuma wa salatu da batila la tujbar musulmin sai duk mutumin da kai da zancen cikin sallan ka sallan kai bata ba lura mai komai ba wani gyara da za mai ana sake wani a yi sallan bal tajibu iradatuha alim ma suka ce wajibi ne a koma a mai da sallan nan haka kuma malum fiqh da gaba daya sun zance suna cewa inna ulaihi tarkiya da anna hadha sujud kal sharh al istawi ya lil'am duk mutumin da ya ga gangan ya bar wani abu na sallah ragowa ne ko gari ne gangan wannan bai sanya rabukan wa domin ba shi cikin hukuncin wanda ya gangan ya yi abu cikin sallah ya dora wani rana mun koro irin abubuwan da ke ba ta sallah kamar magana na mutum malum masu kan ya ce suka ce duk mutumin da zai magana ko da shi yake ne ya yi ma'anin magana sallah ya ba ta wannan imamu Abu Hanifa ya ce ko da na gyaran sallah ne shi ne kamar liman ke sallah da ku shi ya manta da wani abu shi aka rasa samun subhanallah ya mai gyara shi kai bane shi ya tambaya ji imamu Abu Hanifa ne wanda ya wannan sallah ya bata amma su imam Malik sun tabbatar akwai magana shi kuma imamu Abu Hanifa ya kafa hujjar shi ne kan sallah da ake magana aya ya sauko ya ana magana da farko in ana sallah musulmi da musulmi suna sallah ana ya wani da wani na tsira cikin sallah daga baya aka tabbatar da wannan cewa a bar maganganun cikin sallah aya ya sauka ya ce kusa hukumu lillahi kanisi yanzu za ku sallah kowa ya nasu daga wurin shi aka ana mu ga bar
suka ce wanga sunna ne wanda yake muhakkada fa innahu yabdil lisani wanga ga sunnan sa tsara da barkan wannan mai yabe kuma wanda muka fara ga ba rukuni ne cikin sallah ba sunna ne muhakkada sunna ko muhakkada ana durawa ba shi an kawo ne ba kwanci ba amma duk wani abin da aka bai na rukuni shine gaban sujada fatiha sujada sune ake so shi ka kawo ko sallah ne amma wannan sunna ne muhakkada kuma ka bar miyu ciki ya kamata ka sujada ka bini amma man tsara da kabira ta muhajira amma wanda ya bar kamfara daya ba dai ta gurin da jira ba wanda cikin ba ka ta sani Allahu liman amila Allahu akbar shi kai man tuwa kai daya fa innahu la yasmi lisan malum ma ka ce shi ba komai bane ya yaba shi ba shi ya sunna da barkan wa ba yace da anna sunna ka hafifa yana ita da sunna ne wanda yake rawu ranna ba ta da karfi ala ma ka lahu lima yaqin abin tarai da imamu malik ya zace ka tambaya na uku wanda sai ya kara wani abu cikin sallar sa wani aikace ne ya me a fare sukan mantuwa kwatanci mutum ne ya kara sadaka ba azzar sujjaya da ake shi na kara ya ka uku ko kuma ka kara shi hudu ko au ya zai raka ta bita mana ko kuma ka kawo raka daya cikin sallar da ake uku ko cikin sallar da ake hudu ko cikin sallar da ake hudu da kawo raka ne ka kara ko ya kuma ya hamisa da salatu ra'aha ko kuma sallar da ake hudu shi ka kara ya kar biyar au ya kuma misali ta kan bisa da su ko kuma sallan da ake yi biyu sai ka kara ya kai uku au ya rabi a kan bisa da magrib ko sallan da ake yi uku sai ka kara ya kai nawa hudu kuma fa da haka wajaba alaihi sujudu sawi wanda ne ya wanka ga abinda muka faɗa ga ya kara wani abu ne sallama ya kare ya kamata yi sujuda ya rubuta kuma shine sujuda da kabi aga wannan haka kuma zance wanda yake ya bar sujuda na rakkanwa kan da ganga au nasiya wa ma za a yi suka tambaya suna cewa mutum ne ya bar sujuda na rakkanwa kan da ganga ko kuma ya manta imamu malik suka ce wanda bai ya bar sujuda na rakkanwa da ganga ya tambayi salatu da annahu sunnatu suka ce sallah ne ba ta ba لا يبدو صلاة وله أنه يبدو إن شاء ولو بعد سنين هنا باين شكرا لنكتنا والنفس جدا قائلنا ساعي كبيرا أما إن دركه ناسيا وكان كمل السلام فله أن يزيد بعد السلام أما انكتنا لشيء كم من توا قبالين كي سلم يا كما تكاوشي قبالين كي سلم انت ذكر ولكم بير صلاة وفكت سلم بباشر أو يأتي من المسجد هو ثم قد كما صلى الله عليه لا كما تكتاه والنفس لا عليك بليكين أما سكت إن تال الفصل زما جاءك إني ياك ونوك سين استو والنفس صلى الله عليه وسلم شي صلى لا دعك دورا ووانا باجي شيئنا للوك سين ما لما سكت قوش كراني كتونا باجي نسنك لا يكبيا أما سجد دعك ونك بلي شي جزارا كافر ما صلى الله عليه وسلم كاواني zantuka ko kuma ka jira ka bar masallaci wannan sallar da ta bata yana zama dole amma yadda sallar nan ta buwa duka ji amma sallar ba yi ne shi wannan koyo shi kuma kura shekara ne kai ka kawo imamu an balla ga shi yana cewa duk wanda ya bar sujuda daga buli ka daga ganga sallar ta ya bata ya anna sujuda al-qabli innahu wajib kuma koyo imamu an balla yana ganin sujuda ne ka buli wurin su wajibi ne يهدي تركه حمدا الى بطلان السلام انا بين قلتين على كيف مطم جباتا وسلم اما ان كان تركه سعوا وتذكره قبل ان يطول الفصل يكتر ان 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 يكتر او يعدن المسجد فوق رانيه كما تلاتي وانه يفعله وتكون صلاته سيئه يمكن كيف الململه kamar da sallar nan sallar ka dai gasta amma madani ne imamu hanafiya da shafi'iya yashba madha malikiya
imamu na nabi da shafi kuma mazhabin su da shi da imam malik suna da tsaka kan abubuwa ma khilafi yasir bi tafsir karshe mas'ala da zamu kawo shi ne abin da yake ya danganci dorawa abin da ke yara wani sallah muhim buga matanci da yawa cikin sashen abin da muka fadi na mutum ka manta da wani abu cikin sallah ko kuma ka tara wani abu ga abin da za ka kawo tambayu na zuwa ya ce wa fi dukkan al'ada fi nafi lena wa yusuru sawalihu mutane na yawan tambaya ciki yanzu mutane ba san abin da suke cikin sallah na abin da ke ba su sallah ba in ya kai aka ya kamata ka tuna musu kan abu ka bari a koba yi ko sashen cikin mu ka tambayoyin duka shi ne abin da muka kokoro muku yau cikin karatun wannan shi ne wanda za mu koro a yau Allah ya sake da hada ma wani kuma mun ci gaba da nan da ke gare mu سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين التكبير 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 الله أكبر ولله الحمد ولا هوني وقال من مولانا إبراهيم عبد الحميد ليلك من يوم غير وانا من يمن يصدقك إلى يمنا أكان سجود السهو abin da ake nufi da shi shine rakkanwa ma'ana mantuwa shine in misali kai mantuwa ka kara ko ka rage ya za ka yi wani malami ya ce yana daga alamar za ka bi sallah mai sallah shine mutum ya yi mantuwa kuma ya yi ya gyara da kanshi akwai alama a shi sallanka sannan ya yi mana batun kabali ya yi batun baki menene kabali menene baki idan mutum kai sallah sai ka kara to sujjan da zaka shi ne ba'di ma'ana sai ka yi sallama sannan ka yi sujjada guda biyu shi ne ba'di ma'ana sallala ba'da salam in an ce kabri kuma shi ne kamin ka yi sallama zaka yi raka guda biyu sa'annan kai sallama wannan shi ne kabri wato sallar kabla salami sallar ba'da salami to alhamdulillah muna gode wa wannan malami da ya mura wannan matukoki masu albarka kafin je malami na biyu muna yi wa duk wanda suka zo nan sannu ku na zuwa Allah ya ba da lada Allah ya kara mana himma kasatan babban sarkin mu sarkin wannan unguwa sarkin akuru alhaji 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 Abbas shi ne mai suna Alhaji Abbas Allah ka ga lafiya da imani don wa haka ka samu yana bacci to shi ya fi bacci ya fi sannan duk wanda ya zo Allah ka ƙara mai lafiya Allah ka ƙara mai walada to alhamdulillah za mu je kan malamin na biyu mubasharatan malamin na biyu shi ne malamin mu malam Adam Munir zai mana magana akan hakikatul islam menene hakikatul islam ya yake bulu ne fali ne ja ne bakin shi da wani sannan idan malam ya shirya falsafatar mashura wadda zata Allah khaira